cin hanci har rashawa yau ya kare a ƙasa ta fanni na tsaro nan ma an sa himma a yi gyara ba tauye haƙin kowa mazaje da su mata haɗa kayi yau to duka mu za mu yi yau a yi gyara duka dai na san kun san har yanzu ƙasar mu tana wani hali kullum fama muke da wadda suke kaunar su ci zali wadda bukata ta su shine duka su tara daloli ba mu yarje ba kowa ya taba mana to a yi gyara fanni na tsaro ma baba ya tsaya sam da kafofi alhamdulillah akwai canji ana ta faɗa a kafofi dukkanin ta'addanci bana to baba ya rufe shi da murfi duka mun shaida mun ji mun gani duka to ku rubuta ma to duka kun ji anan ma a cikin ikon Allah ya magance wasu da dama burin shi a kullum ya zamo talaka ya ji daɗi shi ma dukkan sakonni suna zuwa mana kan wannan alfarma yawan cuta duk sun ragu yau shi ne ya yi gyara asibitoci duka an gyara mana yau da iba matsaloli kayan aiki na zamani sababbi ga su a kwali ya ce matsalar ta kare insha Allah to ku rubuta harkar noma duka ya duba mana dan ceton talakawa a kudade ga takin zamani to duka ya yi rabawa da abun feshi maganin kwari duka ya ishi kowa injina na ruwa dan noman rani ma domin talakawa wannan kiwo ya duba ya ce za a yi gyara ga dabbobi nan manya da ƙanana dan talakawa ga abincinsu na kiwo kar da a gansu a gonar kowa alhamdulillah noma kiwo ya gyara ku rubuta fannin sifiri ma baba ya ce tilas ya yi gyara hanyoyi duka na kudu da arewa gani da saura tituna da ta an fara duk dan ba mu mamora wasu ma ayyukan tale an kare wasu yanzu kaɗan ne ya saura sannan hanyoyi ma na jiragen karya ce a yi gyara ganan sababbin jiragen karso ma aka jera da akwai masu amfani da lantarki duka sabin kira baba zai kawo kuma su ma ana ta aikin to ku rubuta shafi ne makarantu kankana har manya yau duka ba matsaloli ya kirkiri yan fawa a cikin education na yi misali domin karin koyarwa don ilimin yara na ya daure salari na suna tafiya normal domin ya cire mu a hali fannin ilimi baba yana yin mamun ganshi a fili baba ya daure ko ta ina sandan ya rufe da mafudi domin gyara yake wannan duka mun gane ku rubuta sana'o'i ma ga matasa baba ya duba shi ma duka yanzu ana samu duka ana yi musu alfarma bashin wahala yanzu idan aiki ba kake yin nema musamman ma a ce in kayi karatu ba shan fama cikin sauki matasa gashi a yanzu suna da girma ba zancen buwa ka sani kowa ya san kafawa zai yi ma masu daukan salari na mutane dari har goma duka baba yau ya take su yana aiki ku rubuta
sata duka yau mun yalwanta ruwan sha mun samu da wadata gadoji ma baba yana ta gini manya a kasata a kudu da arewan shi kan ko ta ina baya bambanta haraka na wuta duka nan ma ya ce za a yi gyara wutar lantarki yanzu ta tsaya mana carta ya karko dama yana a cikin ajandun baba a can tun farko ko ina ya haska gashi wutar lantarki to ku rubuta shi ne matsalar mu da farko tunda baba ya gada hakan ministan yanzu da kanshi ya dauko yanzu ba a sata ko cuwa ko ban yayi karko NNPC ta hamaka domin aikin da ya dauko duka mun shaida nan ma shi ya tsaya domin ayi gyara ayyukan da baba ya yi mana to ya fi karfin ma fanna irga ido mudu ne ya san kima komai nisan hanga baba ya komai cikin ta kasar nan mun gode ku rubuta